sunanka da kuma matsayi. Okay, to alhamdulillah. Sunana Kwamar Shamsu Gambo Shekar Mai Ɗaki. So me ke tafi da kai? Yau, abin da ke tafa da ni na zo akan matsalar da muke fama da su a unguwarmu ta Shekar Mai Ɗaki. Musamman matsalar hanya da muke fama da ita a wannan gari mai albarka na Shekar Mai Ɗaki. Kamar irin wani matsaloli? Matsalar irin su gaskiya matsalolin da muke fama da su a wannan unguwa ba za su lissafu ba. To amma dai abin da ya fi damun mu a wannan yanayin da muke ciki na damuna shine matsalar hanya. So kamar wani kira kuke da shi ko kuma wajen wa kuke da kira akan ganin kun samu abin da kuke so a yankin naku? To gaskiya dai kiraye mun daɗe muna yi. Musamman a ƙungiyar mu ta haɗin kai da cigaban garin Shekar Mai Ɗaki, mun ɗau shekara da shekaru muna ta kiraye na da hukumomi wanda abin ya shafa da su taimaka mana ganin sun fidda mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki. Duba a baya a wannan ƙungiya tamu muna kamar tara mutane ne 5 ne 10 muna fitowa muna siyan ƙasa muna bi wannan bakin hanya muna gyaggyarawa, sannan kuma duba da masu hali da muke bi na unguwa su ma suna ta taimakawa. To amma duba da abin ya ci tira, in aka yi ruwa akwai hotuna da muke da su, in aka yi ruwa wannan unguwar irin masu ciki masu waye da sauransu haka za a ga yanayin da ake shiga gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda yanayin da ake shiga na mara daɗi a wannan unguwa ta mu. To amma ba ku kai koken ku game da 'yan siyasan da suke jagorantar yankin? Gaskiya muna kaiwa dan a baya nan ma in ban manta ba akwai ma'aikatar ayyuka da muka rubuce a wannan unguwa tamu mai albarka, muka kai sun zo sun kira mu a waya, mun zo mun jagorance su, sun zo sun auna wannan hanyar, mun ɗauka ma irin aiki ne wanda ya zo ganga za a yi. To amma yanzu an kai kimanin wajen wata 3 ko 4 da yin wannan auren, amma dai har yanzu shiru mai kake ji, kuma mun bibiya har yanzu abin shiru gaskiya. To amma ka faɗi kamar kuna da wata ƙungiya wadda kuke abin nan kamar karo na ganin kun kawo ci gaba a yankin naku. To kawo yanzu wani irin ci gaba kuka samar ma yankin naku ku kenan 'yan ƙungiyar? To gaskiya mu abin da muke a wannan ƙungiya dama abubuwan da ita wannan ƙungiya ayyukan ta suka ƙunsa irin gyaran makabartu ne, masallatai, taimakon marayu da sauransu na unguwa. To sai da kuma irin wannan ayyuka dai ƙananu wanda dai irin masu ƙaramin ƙarfi za su iya ɗaukar nauyinsa. To irin wannan muke ɗan yin wannan mai 5 mai 10, yawanci ƙarshen wata ma za ga akwai taron da muke kira mai 100 ne, mai 200 ne, 300, wanda Allah kuma ya hore masa yana da hali shi ma ya bada abin da ya sawwaka. Sai mu haɗa an maka hango wata faka ta wata 'yan matsala ko wani gyara sai mu ƙoƙari mu gyara. To shi wannan aikin hanya gaskiya ya ci tira. Dan akwai hotunan da in aka nuna maka wallahi abin da ba a ciya komai, dan in aka irin ruwa haka musamman yanda muke yin damuna za ga ruwa har gidajen mutane yake shiga. Sannan aka yi ruwa yanzu akwai lokacin da kana so ma yanzu in ba abin ya zama ma dole abin ya shafe ka, in dai hanya ce za ta biyo da kai ta wannan unguwar gaskiya ban tunanin akwai wanda in dai ya taɓa biya ga yanayin da ake ciki hanya za ta ƙara bi, sai dai mu kamar da abin ya shafa ya zama dole mazauna unguwan abin ya zama dole shi ne za mu shiga gaskiya, amma duk wanda hanya take biyo da shi ba ta inda za a yi biyu saboda ya san in ya biyo ma ransa ne zai ɓaci. To amma a matsayin ku na matasa 'yan gwagwarma a yankin ba ku jan hankalin wato mazauna yankin domin su yi wani haɓasa na ganin sun kawo ci gaba ko sun kawo wani gyara tun kafin a ce damunar ta zo, tunda za ga yawanci gwamnati tana kira akan cewa mazauna yankuna daban-daban waɗanda suka san irin in damuna ta zo ruwa yana irin ci musu hanya da sauransu ya kamata su iya gyaggyara mahallansu tun kafin damunar ta riske su a cikin wannan yanayi. Gaskiya muna yi, to amma ka san shi irin wannan abun yawanci mutanen mu suna da wata al'ada na abu in dai mutum ba wai shi ya shafa kai tsaye ba ko kuma wani abu yake ganin zai samu interest na shi ba, kowa zai iya zuba ido ya ga kawai ya zama dan ba ruwa na kawai, in ma yin kuke yi wasu za su zuba muku ido ne kawai, za ku ta bibiya kuna a zo ayi unguwa duk wanda yake da dama babban taimakon da zai yi wa yankinsa shine ganin ya za ya samu wa yankinsa ci gaba. Duk wanda yake da hanyar da yake ganin ko da ba ta bangaren mu ba yake da hanyar da yake ganin zai iya taimaka kuma zai iya nemo wannan aikin a samu ci gaba, mu muna maraba, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci mu.